نفسي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa da ni da ku a wannan masallaci na annur da ke wusatu abuja a daidai wannan yammaci don tafsirin ƙur'ani bisa ga horewa da amincewa na allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu muna masu farawa da roƙon allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai ya ba mu ikon fassara shi dadai ya ba mu ikon aikin da ke dacewa da karantarwar ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'in mu kyawawa duk abin da ya dame mu Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana Allah ya ba mu damuna wacce da ke mai albarka a ƙasar mu fitintunu Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke su daga ƙasar mu dukkan wani albarka da Allah yake ba wa al'umma ko jama'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dukkan wani arziki da Allah yake ba wa ƙasa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ƙasar mu waɗanda suke shugabanni a ko'ina Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana su waɗanda suke kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su fi ƙarfin shaidan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare muna ƙara addu'a shugaban ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya jinya da yake Allah ya sa ya zama zakkan jiki ne muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa gaskiya da riƙon amana da kuma adalci muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan shaidan muna ƙara kaskantar da kai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon adalci ga dukkan yan ƙasa duk wanda ke da amana ta shugabanci a hannunsa ko ina yake Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa Allah ya bashi ikon adalci da riƙon amana yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 7 a cikin suratul baqara a shekara ta 1438 a wannan shekara wato darasi na 7 a wannan shekara a jiya mun tsaya daidai kan aya ta 73 yau da ikon Allah za mu tashi a kan aya ta 74 gabanin nan akwai tambayoyi ko da guda biyu da za mu amsa tambayoyin sun yi yawa ba laifi amsa ɗaya ko biyu bisa ga yadda abin da ya sauwaka wannan ya ce assalamu alaikum malam tambaya ta ita ce a lokacin azumi mutum musulmi ya halatta ya rika siyar da abinci ga wanda ba musulmi ba idan ɗanyen abinci ne ya halatta kamar buhun shinkafa ko buhun masara ko ya kasa lemo a bakin hanya ko kuma abarba a bakin hanya a saya wannan kowa yana iya saya mafhum tayyib amma abinci da aka riga aka dafa shi wanda yake kamar a hotel za ka shigo ka zauna ka ce a kawo shinkafa da nama a kawo kaza da kaza a kawo ka kasa ka tsare ka raka to wannan a cikin magana mafi inganci na malamai haka bai halatta ba a cikin majmu'ul fatawa juz'i na 2 shafi na 164 an yi wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wannan tambaya haka ta zo a cikin littafin mai suna nihayatul muhtaj a juz'i na 5 shafi na 274 a dukkan takaddun nan malamai sun yi cewa haka baya halatta ibnu usaymin rahimahullahu ta'ala yace
fala yajuzu li muslimin baya halatta ga musulmi ay yuqaddima ta'aman li ghairi muslimin ya gabatar da abinci da yake kawai ready a ci ga wanda ba musulmi ba fi nahari ramadan da rana a watan ramadana yace li annal kuffar mukhatabuna bi furu'i shari'a saboda hatta waɗanda ba musulmai ba Allah ya umurce su da furu'i na shari'a so yadda sallah take wajibi a kanka da kaina haka take akan kowane mutum ko da mutum bai dada Allah ɗaya bane yadda Allah ya ce aqimus salata an umurce shi da haka a yadda zakka take a kanka wajibi haka take a kansa da cewa wa'atuz zakata so kula ga wannan tunda an umurci musulmi da wanda ba musulmi ba da furu'a na shari'a a kenan idan wani ya ce zai saba wa Allah ba zai azumin ba baya halatta ka taimake shi cikin sabon Allah saboda wala ta'awanu alal ithmi wal udwan da wannan malamai duka sun yi tufaki cewa ka dafa abinci dafaffe kai kana azumi dan ka sayar waɗanda ba sa azumi kuma a wurin nan ka san ba sa azumin dan sun yi wa Allah taurin kai ne wannan bai halatta ba amma suka ce in local arrangement ne wani ya zo ya same ka gidansa akwai yara ƙanana iyalinsa ba lafiya ba za ta iya yi ba yara guda 5 ne dukkaninsu ba za su iya yin azumi ba shari'a ba ta dora musu ba muna so a yi wani arrangement a rika dafawa muna zuwa mu dauka da rana a kai musu amma shi yana azumin a nan malamai suka ce idan kai wannan kuma ibada kai wannan kuma abu ne da aka yi yabo a kansa amma ya zama kawai hotel ne a garin Abuja a bakin hanya kowa zai zo ya bude cikinsa ya dura abinci kuma bayan Allah ya ce ya azumi kana taimaka masa wajen kada suka ce wannan bai halatta ba amma in abu ne special case ko mutane ne a asibiti duka marasa lafiya ne sai zama akwai hotel din asibiti ana sai da abinci ga marasa lafiya a nan kai kana sayarwa marasa lafiya ne don duk wanda ke kwanciya asibiti ai ba a zamanin yi azumi shari'a ta yi sauki akan sai kake sayarwa sai shi ya fake sunansa watakila John sai ya shigo sai ya ce a bamu abinci mu kai marasa lafiya sai ya saya sai ka ga ya fita waje yana ci wannan babu ruwanka don daman ba kai don ka sayar masa ba ne manufarka a nan na marasa lafiya ne wanda daman Allah bai ɗora musu azumin ba amma inda haka kawai ne kai kana dafa abinci ka sayar na waɗanda suka yi wa Allah taurin kai kadai don ka sayar musu kuma kai kayi wa Allah biyayya malamai suka ce wannan baya halatta ga musulmi yayi wallahu ta'ala a'lam Allah shine mafi sani amma in danyen abinci ne wannan ai mai azumi ma yana iya saya a kwanan shinkafa buhun shinkafa kwanan shuga a'a tattasai da tumatir a'a ayaba ne a'a albasa ne a'a wani yana yawai da aka ce tattasai da tumatir da kuma ayaba ne sai ya gyara zama haka kan na taba maka azumin gago to bari mu tsaya a wurin wannan ya kaga abubuwa ne da ake sayan su ba wai yanzu ake ci ba so nan kana iya sayarwa kowa idan ya je ya dafa a dare ya yi buɗe baki ko ya dafa da rana wannan bai shafe ka ba amma abin da yake dafaffe a zo da safe a buɗe a ramadana hotel ko kuma restaurant a buɗe abinci a restaurant kawai kowa ya zo ya karɓa ya koma yana ci kuma kai kana maganan azumi wannan bai yi ba Allah ya sa mu dace assalamu alaikum wa rahmatullah Allah ya taimaki malam shin ya halatta musulmi ya yi wa iyalinsa health insurance da makamantansu Allah ya saka da alkhairi amin matsalan insurance yake cewa at-ta'amin a shari'a da larabci at-ta'amin wannan Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi a cikin majmu'ul fatawa nasa juz'i na 14 shafi na 471 da kuma fatawal kubra juz'i na 4 shafi na 21 yayi magana generally akan at-ta'amin kuma malamai da dama na musulunci da suka zo a bayansa sun yi magana akan at-ta'amin shine insurance musamman commercial insurance wanda ya shafi life insurance ya shafi na health da kuma ya shafi na property wannan duka suna cikin commercial one da shi da malamai da yawa sun yi magana akan insurance a magana mafi inganci baya halatta inda fatawa ta musulunci ne baya halatta babban fiskar lashin halastin a dunkule shine hadisi da ya zo na ibnu majah rahimahullahu ta'ala hadisi na 2340 wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta da manzon Allah ke cewa la darara wala dirara da kuma hadisin da manzon Allah na ha an bai'il gharar manzon Allah yayi hani akan dukkan kasuwancin da akwai yaudara a ciki a hadisin farko manzon Allah ya ce babu cuta babu cutarwa dukkan wani abin da kake sa kuɗi baka da tabbacin zaka ci kuɗin ka ko ba zaka ci kuɗin ba
kai za ka iya tura baka ci kuɗin ba, wani kuma zai zo ya sa kaɗan ya ci ninkin kuɗinsa sau 10 ko 20. kaga babu tabbas a ciki, ya zama akwai nau'in cutarwa. Wani zai tura kuɗinsa amma bai samu ikon aiki da kuɗin ba, kuma in ka riga ka bayar ya tafi a banza. Wani kuma zai bada kuɗin kaɗan ne amma kuma zai iya cin kuɗin da yawa, kaga akwai cutarwa a cikinsa. Na biyu kuma akwai garar shine kamar nau'i na gambling, wani nau'i ne na kaman caca, saboda za ka iya sa kuɗinka kaɗan, maybe jinya ta kama ka a biya maka da yawa, ko kuma ka sa kuɗi kaɗan property ka ya lalace a biya maka da yawa. Wani kuma zai iya saka kuɗin bai amfana da wannan ba. To dukkan abin da yake akwai nau'in gambling a cikinsa musulunci bai yarda da shi ba. Duk wani abin da baka da tabbacin, kawai kana sa adashi amma baka da tabbacin zaka kwasa ko ba zaka kwasa ba. Wani zai saka kaɗan ya kwashi ninkin wannan 10, wani zai saka ba zai kwasa ba. Malamai suka ce dukkan abin da akwai nau'in caca, akwai rashin tabbas a cikinsa na irin wannan, bai halatta ba. Amma sai suka ce a halaye guda biyu ana iya halattar da shi. Nan kuma ya halatta ba wai don shi halal ba ne, sai dai darura ta halattar da shi a halaye guda biyu. Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjir hafizahullah ya amsa wannan tambaya. Haka lajnatu da'ima lil buhuth ilmiya sun ce a cikin halaye biyu na halin darura yana halatta. Hali na farko shine a cikin halin da aka yi forcing ɗinka, aka yi compelling ɗinka sai ka yi. Kamar tsarin ƙasar dole kowa sai ya bada wannan kudin, kuma kowa sai ya shiga. A nan ba ka da zaɓi ba, a baka zaɓi ba, sai aka yi hukuncin kuma aka ce dole ne a kanka. Sai suka ce a wannan hali idan kai patronizing ba kai wa Allah laifi ba, don ba zaɓi aka baka ba, haka aka wajabta maka kuma ake ɗaukan kuɗinka ba don kai ka amince ba. To a nan wurin tunda an ɗauki kuɗinka ba zaɓi kai ba, suka ce Allah ba zai kama ka da shi ba insha Allah ta'ala. Ya shiga cikin rabbana la tu'akhidna, ya shiga cikin banda wannan Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm lahu ma fi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa rabbana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Akwai abin da Allah bai dora maka ba, a baka zabi ba, a nan gurin Allah subhanahu wataala ba zai kama ka da shi ba. A hali na biyu shine suka ce kana da matsala ta rashin lafiya, kuma a yanayin inda kake rayuwa ba ka da wata hanya da za ka iya isa zuwa ga irin tsarin likitanci da maganin da kake bukata sai ta wannan hanya. Ba ka da wata hanya da kake da ikon, da kake da arziki da wadata da za ka iya zuwa ka samu kiwon lafiyan da kake bukata sai ta wannan hanya, arzikinka bai kai ba, duk yadda kai ba za ka iya yi ba. Suka ce a wannan hali ya halatta mutum ya biya kamar health insurance. Saboda mai dalili? Saboda bayi da wata hanya sai wannan. To a halin da baka da wata hanya, za ka mutu a jeji, ai an ce ka ci mushe ma. Kaga shari'ar da ta ce ka ci mushe don ta yi kubutar da rayuwarka daga halaka, kaga kenan wannan ai shi yafi sauki, tunda mushe ma yana halatta don a yi saving rayuwarka. So da wannan malamai suka ce a halin da ba ka da wani hanyar abin da za ka yi affording na jinya da kai da iyalanka sai wannan hanya, to a wannan hali insha Allah ta'ala yana halatta gare ka. A waɗannan halaye biyu, saboda hali na darura ya halatta, koma bayan wannan abin da ya fi dacewa shine kada musulmi ya shiga ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Ina ga sai mu dakata a nan saboda lokaci akan tambayoyi guda biyu. Jiya mun tsaya akan kissa ta banu Isra'ila da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su da su yanka saniya, suka yanka. Dalilin yankawa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana musu wanda ya kisan kai, wanda yake bayyana man Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa ya game komai da komai, kuma wannan ya dace zama izi ainihin aya ce ga banu Isra'ila yadda Allah ya faɗa wa mallahu akan ya zama aya ne ga banu Isra'ila da Allah ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qiluna. Wannan ya dace ya zama aya ce gare su. Akwai ayar da ya wuce mutum ya mutu a cikin ku yi addu'a, kuma ku zo ku tambayi annabin Allah ya roki Allah kuma Allah ya tada shi ya rayu. Akwai wa'azin da kuke nema practically don ku musulunta da ya wuce wannan? Babu wani wa'azin da kake nema a aikace da ya wuce wannan. Macacce ne ya mutu kwanaki da dama, an cire tsammani, kuma annabin aka zo aka kawo complain ya ce da Allah ya dogara, kuma Allah ya saukar da wahayi, aka ɗauki saniya ɓangaren ta aka dake shi, wannan bawan Allah ya tashi ya ci gaba da harkokinsa. Ai babu wani wa'azi da kake nema da ya wuce wannan. Ya dace idan mutum iya da burbudin shirya take ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Amma duk da haka banu Isra'ila ba su yi imani ba, sai Allah ya ce me أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم sannan qasat qulubukum zukatanku suka bushe min ba'd zalika bayan wannan fahiya suka kasance kal hijara kaman dutse aw ashaddu kaswa ko sun fi dutse bushewa wa inna min al hijarati lalle daga cikin duwatsu lama yatafajjaru minhu al anhar akwai wanda korama na ruwa ke fitowa na gudana daga gare shi wa inna min halama ya shakkaku fa ya kharuju min hulma akwai dutsen da ke tsatsagewa ruwa sai ya fito daga gare shi wa inna min ha akwai daga cikin duwatsu lama ya habitu wanda ke faduwa min khashiyatillah saboda tsoron Allah da ya ginu akan ilimi wa mallahu Allah bai kasance ba bi ghafilin mai gafala amma ta amaluna bisa ga abin da kuke aikatawa. Duk irin wannan ni'ima da Allah ya wa banu Isra'ila na kubutar da su daga Fir'auna, na saukar musu da almannu suna sha, da asalwa suna ci, da kuma yi musu inuwa daga wurinsa subhanahu wata'ala, da kuma sauwaƙe musu shiga gari, da halatar musu abinci, da shiga halin kakanika suka buƙaci ruwa, annabi Musa ya addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ruwa, da dukkan ni'ima da ya musu har za su yaƙi. Yanzu Allah ya shiryar da su, aka daki jikin mutumin da ya mutu da bangaren saniya, Allah ya tada shi, duk da wannan ba su yi imani da Allah ba. Shi yasa yace thumma, duk bayan waɗannan thumma adafi ne ma'at tarahi, iya nuna maka na farko ya riga na biyu, tsakanin su ma akwai jinkiri. Duk waɗannan ni'imomi daki bayan daki Allah ya musu. Wa ma'a zalika yace thumma qasad qulubukum, sai zukatan suka bushe. Me yasa aka kira zuciya? Saboda duk jikin dan adam babu wata gaba da ke da muhimmanci kamar zuciyarsa. In zuciya ta yi kyau, ita take sarrafa mutum, idan ta lalace ita take lalata mutum. Bahaushe ya ce wai son zuciya bacin zuciya. Idan ka so zuciyar ta yi yawa, ka so kanka, sai zuciyar ta lalace. Luqman al-Hakim yana da mai gida, ya ce je ka yanka tunkiya, da yake yana da hikima, wanda Allah ya ba mu labarin sa a Qur'ani, wa laqad atayna luqman al-hikmata an yashkuru lillah. Mai gidansa yace ka je ka yanka tinkiya, in ka yanka ka kawo mun gabar da tafi kowace alheri a jikin tinkiya. Sai je kawo guda ɗaya, sai kawo zuciya. Sai ce bayan zuciya sai wanne? Sai je kawo mar harshe. Sai ce to ka kuma ƙara yanka wata tunkiya, ka kawo mun gabar da tafi kowace sharri a jikinta. Da ya je yanka sai kawo zuciya. Sai ce ka kawo ta alheri, kuma yanzu sharri. Ya ce ita kadai din ne, ita ce matattaran alheri, ita ce matattaran sharri gaba daya. In ta yi kyau sai kaga alheri ne ke fita, in ta lalace to komai sharri ne. Sai ce to bayan zuciya kawo mun gaba ta biyu, wanda kuma tafi kowace sharri. Sai kara kawo harshe. Ya ce kuma ɗazun ma harshe. Ya ce yanzu ma harshen ne, saboda bayan zuciya harshe ne ke ba da fassaran zuciyar. Duk abin da aka ɓoye, idan zuciyar na da kyau za ka ga harshen alheri yake yi, amma idan zuciya ta lalace harshen bai faɗan komai sai sharri. Shi yasa duk jikin ɗan adam babu abin da ya kai zuciyar nan. Sai Allah ya ce thumma qasat, sai ta bushe. Ka dai duba zuciya tsoka ce, amma sai aka ce ta bushe. An kwatanta ta da bushewa saboda babu imani a cikinta. Zuciya idan babu imani shine bushewanta, ta fi dutse bushewa in ba ta da imani. Shi yasa wani sahabi ya tambayi manzon Allah, ga hadisi cikin sahihul jami, yace ya rasulullah, zuciyata ta kekashe, sai in rika jin bana jin dadi, bana jin imani ya kai geji. Manzon Allah yace in ka ji haka a zuciyarka, ka taimaki marayu, kuma ka rika yawaita shafa kan maraya. Duk inda ka ga maraya ka rika shafa kansa na tausayi, yana sa zuciya ta yi taushi.
duk wanda zuciyarsa ta bushe to ya zama mai tausayin marayu, mai cin abinci da marayu. In baka da komai ka ga maraya sai ka shafa kansa ka ce Allah ya maka albarka, Allah ya ji kan mahaifinka. Annabi ya ce wannan na sa zuciya ta yi taushi. Yau kuma mun waye gari cikin al'ummar mu ana ma satan marayu a sai da su. Marayu nawa ne saboda ba su da galihu yanzu ga an sace, an ci, an samu gawarsa, an yanke, an cire al'aura, an kwakula ido, za a je a yi sihiri. Shi marayu da zaka taba zuciyarsa, zaka taba jikinsa, zuciyar ta yi taushi, to shi ake yankawa a je a yi tsafi a cikin wannan al'umma tamu. Allah ya ce thumma qasat qulubukum, sai zukatanku suka bushe. Na daga cikin cutar zuciya shine bushewa, rashin imani ke kawowa. Ko zuciya ta waye gari ba ta son gaskiya, qulubuhum munkiratun wa hum mustakbiruna. Ko girman kai duk cutar zuciya ne. Ko kuma ta waye gari ko ina a rufe take, yadda ka san kwai yake babu ainihin rami a jikinsa, ta waye gari gaskiya ba ta shiga, ko ina ta zaga haka take wucewa. Kamar da Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, to sai a rufe zuciyar gaba ɗaya, babu duk dabarar gaskiya ta sai ta gama zaga babu inda za ta shiga. Don me? Dan ta riga ta bushe. Ko kuma kaga kabilanci, babu addini ba komai, sai dai yaran mu kaza, kabilar mu kaza. Mutum ya waye gari kabila ta fi addini a jikinsa, duka bushewan zuciya ne. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyatal jahiliya, a zukatansu suka saka hamiyya. Duk waɗannan cututtukan zuciya ne. So daka imani shine taushin zuciya, jikewan zuciya shine danshin zuciya. Kafirci da rashin imani da Allah shine bushewan zuciya. Thumma qasar qulubukum, sai suka bushe zukatanku. Min ba'di zalika, bayan fa Allah ya rayar muku da mataccen nan da kuke sabani, kuka yi wa Musa izgili, fad'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka. Kuma ya roƙi Allah ya tada shi, abinda ya gagare ku aka ƙure ku. Amma duk da haka bayan wannan neman kun ƙi yin imani. Shi yasa Allah ya ce thumma qasar qulubukum min ba'di zalika, bayan wannan kun ƙi yin imani. Shi yasa Allah ya ja hankalinmu da cewa kar mu zama irin banu Isra'ila a zuciya. Alam ya'ni lil ladina amanu, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qablu faqala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq. Lokaci bai yi ba ga masu imani da zukatansu za su rika yin taushi don tsoron Allah da abin da Allah ya saukar na gaskiya. Ya ce wa ma nazala min alhaq wala yakunu kalladina utul kitaba min qabl fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Kaga an ƙara maimaitawa, da lokaci yayi tsawo sai suka mai da addini yayi, sai zukatansu suka bushe. Allah ya ce mafiya yawan su fasikai ne. Jama'a, zuciya tana bushewa, babu abin da ke kawo taushi a cikinta sai imani da Allah. Shi yasa duk abin da zai kara mana imani to mu dage da yinsa. Taimakon marayu, musamman irin watan Ramadana a yanzu, shafa kan marayu, tausayin marayu, waɗannan ababe ne da cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala sukan sa zuciya ta yi taushi, ya zama imani yana shiga jikinta. Ran da mutum ya waye gari baya ragar marayu, al'amari ya lalace. Gidan marayu ne makwabtansa, da gangan zai kai kara kotu, ya je kuma ya ce gidan nasa ne, kuma ya san ba nasa ba ne, nasu ne, don ba su da mai tsaya musu. Ya cinye dukiyar marayun, ya faɗaɗa gidansa daidai wajen gidan nasu, sai a yi swimming pool, sai sallame su, sai su koma ƙauye, sai kuma ya kwanta ya ji daɗi, ya ce da haka muka sallame su. Duk al'umma da ba a tausayin maraya a cikinta, Allah yakan ɗora mata fitintunu kala-kala. Ce sa dole ya zama muna da mu'assasat na taimakon marayu, karatun marayu, abincin marayu, auren marayu. Yanzu kawai sai ga mu'assasatul aitam a Saudiya, mu'assasa ce ba ta da hidima sai harkan marayu. Wani haka kawai ba a san waye ba, sai ce a bada account number, sai ya saka riyal miliyan 5, riyal miliyan 10. Yanzu aka yi faru a Saudiya, muna magana da wani ma'aikacin Islamic Development Bank,
ya ce haka kawai wani babba a Saudi ya kira, ya ce kar a san shi waye, ya ce a bashi akawun ɗin marayun Palestine aka bashi, sai sa a sa musu kuɗi riyal biliyan 1, riyal biliyan 1, kuma ya ƙi yadda a san shi wane ne, ya ce a ji a taimaka marayun da ke wurin. Riyal kaga yanzu ana maganan kusan naira biliyan 100, biliyan 103, in ji aramma ma dan beru da canji ne. Kaga ya babu canjin yau. Haka ake so arammomi su zama masu dogaro da kai, ba mutum ya zauna kawai wai tsammanin wa rabbuka malan ya kino ma dan zakka ba, wallahi ba haka ake so ba. Yanzu Allah ya taimaki aramma ya zama babban dan beru da canji, shikenan sai ga su suke gina mana masallatai da gidajen marayu. Ai haka ake bukatan al'umma ta zama. Biliyan fa dala riyal biliyan 1 bayar, kuma ya ƙi yadda a bayyana shi wane ne. To wannan suna nan da yawa. Haka kawai mutum sai cire riyal miliyan 1, miliyan 2, miliyan 5 sai ce a je ƙauyuka a gina rijiyoyi a Afirka. Haka ake yi shi. To irin waɗannan ake bukata. Ita dukiya fa amfanin ta ɗaya shine ta taimaka maka shiga aljanna. Amma duk abin da ka tara in aka yi tashin duniya yau shikenan fa magana ya kare, ba wani abin da zai maka amfani. In ma ka mutu bai da amfani gare ka. Iya abin da kai shine mai amfani shi. Don haka Allah yake cewa zukatansu fahiya kal hijara, sun kasance kaman dutse a wajen bushewa. Da Allah ka san bushewan dutse? Da dutse da katako wanne fi bushewa? Dutse ya fi. Me ya fi dutse bushewa? Da dutse da karfe fato. In ka ce babu da dutse da karfe wanne fi bushewa? Aramma ya ce dutse ya fi karfe. Na yadda da aramma, dutse ya fi karfe. Dutse ya fi karfe. Ina zuwa, yanzu idan ana bukatan a narka karfe na ke sa shi a wuta. An taba sa dutse a wuta ya narke? Duk makerar da kaje inda ake narka karfe da dutse ake makamashin narka shi. Duk inda ka gaggar kuwa an saka an kewaye za a narka karfe, dutse ne kewaye shi. Shi dutse ne ke hana karfen fita, a sa shi tsakanin dutse tukunna a yi maganinsa. Shi ma karfe yana tsoron dutsen. Shi yasa Allah ya kwatanta zukatansu da cewa ya fi ma dutse, so da haka ko karfe bai kai dutse ba. Shi yasa Allah ya ce fahiya kal hijara, zuciyarsu a bushewa kaman karfe, kaman dutse, kamar dutse haka zuciyar ta bushe. Ba su da tausayi, ba su da imani, ba su da riƙon amana, ba su da jinkai. Haka zuciya take komawa. Au ashaddu qaswa, ko ma yafi dutsen bushewa. Au na daukan ma'ana biyu. Ma'ana na farko shine ko kaman dutse, ko ma yafi dutse bushewa gwargwadon rashin imani da Allah. Tunda yadda imani yake mataki kafirci ma haka yake mataki. Akwai karamin kafirin da ya ji babban kafiri ya ta magana sai yana auzu billahi, saboda an ba shi tsoro shi kansa. Ya tabbatar da wannan a barotan da aka yi shi gejin kafircinsa bai kai yayi wannan ba, amma kuma bai da Allah ba, amma yana auzu billahi. To wannan shi yasa aka ce au ashaddu qaswa, wato ko kaman dutse ko ma zuciyar tafi dutse. Fassara na biyu, auna zuwa da ma'ana bal, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna, bi ma'ana bal yazidun. So daka fahiya kal hijara bal ashaddu qaswa. Zukatan kaman dutse ne, Allah ya ce ba ma haka ba, zukatan su yafi dutse bushewa. Shine kawai ma yafi dutse bushewa. Wannan iya magana na Qur'ani ne, ba ko kwanto ne na Allah ba, fasahar magana ne. Zukatan kaman dutse ne, kai ba ma haka ba, sun fi dutse bushewa. Allah ya ce me dalili? Saboda wa inna minal hijarati, ai daga cikin dutse duk bushewansa, lama ya tafajjaru minhul anhar, akwai wanda a cikinsa ruwa yake fitowa. Ai ruwa mafi daɗi da ake samu a ƙasa, in ka ji ana natural water, tsakanin duwatsu ya fito. To ruwa akalla dutse duk bushewansa cikin taimakon Allah ya zama sanadin an sha ruwa, amma su waɗannan babu ruwa a zuciyar tasu. Duk bushewan dutse za ga akwai ruwan da ke tsakanin duwatsu yana da daɗi, kuma yafi haske. Ko a rijiya ne ana so ruwa ya tace, in an tona da a kwari sai ga an sa duwatsu a kewaye, saboda dutse a kusa da wurin yana mai sa ruwan ya kwanta, kuma a ɗauki ruwa, a ɗabi ruwa mai tsafta a kansa.
shi yasa Allah ya ce ai a cikin duwatsu lama ya tafajjaru minhul anharu, akwai wanda korama na ruwa ke gudana tsakani. Anhar ba ruwa kofi ɗaya ba, korama take fitowa a dutse. Na biyu Allah ya ce wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhul ma, akwai dutsen da duk bushewansa yana tsagewa ruwa ya fito a ciki. In ka manta wa idistasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asakal hajar fanfajara min hudnata asharata aina, ai kaga dutse ne ya tsage ya bada kofar ruwa 12. Kisa Allah ya ce ba ma wai wanda ruwan ke fitowa da cikinsa ba, akwai wanda yake tsagewa sai a samu ruwa karkashinsa. Masu tonon bohol sun tabbatar da ruwan da aka fasa dutse da kyar aka samu karkashin dutsen ya fi kowane ruwa daɗi. Kaga kenan duk bushewan dutse ana ma samun mai ruwa a cikin sa. Allah ya ce bal ashaddu kaswa, au ashaddu kaswa, ai bi ma'ana bal ashaddu kaswa, zukatansu ya mafi dutse da. Kaga dutse mun samu alheri ne a cikin sa biyu. Na farko ruwan da kansa ke gudana ta ciki, na biyu kuma dutsen yake tsagewa amma ruwa ya fito ta ciki. Amma shi wannan zuciyar ta gagara tsagewa, maraya ya ci abinci karkashin sa. Wa inna min halama ya habitu min khashiyatillah, akwai dutsen da ke faduwa saboda tsoron Allah. Alkhashiya shine tsoron Allah da ya gino akan gadon bayan ilimi. Kisa Allah ya ce innama yakhshallaha min ibadihi ulama'u, masu tsoron Allah daga cikin bayinsa sune ma'abota ilimi. Me dalili? Saboda duk inda aka gwama alkhashiya to ana nufin tsoron Allah da ya gino a gadon bayan ilimi ne. Misali yanzu duk wanda ya san hatsarin jirgin sama ya fi kowa tsoron jirgi. Duk likitan da ya san hatsarin cuta ya fi mara lafiya tashin hankali, sai dai ya ki bayyana don kada ya sa shi a damuwa, amma sai ya ga abu hankalinsa ya tashi, kai kuma normal kake ji, amma shi hankalinsa ya tashi. Saboda me? Saboda duk wanda ya san abu da ilimi ya fi tsoron abu. Duk soja ko jami'in tsaro da ya san hatsarin bindiga ya fi kowa tsoronta. Kana ana riƙa sai ka ce kai banda wasa, ba a wasa da wannan ba a wasa da shi, saboda shi ya sani amma kai labari kake ji, amma shi ya ga yaƙini. To shi sa khashiya shine tsoron Allah akan ilimi. An gwama tsoron da ilimi saboda dalilin ilimin an fi sanin girman Allah da. To shi Allah yake cewa akwai dutse da ya habitu yake faduwa min khashiyatillah saboda tsoron Allah. In mun manta wannan aran ma mu ruba cikin suratul hashir, akwai aya ba laifi ka nemo mana ita. hashir na Sai ka nemo aran ma. لو أنزلنا القرآن Na'am. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Allah ka ƙara mana imani da ƙur'ani, Allah ka ƙara mana fahimtar ƙur'ani, Allah ka ƙara mana kiyaye ƙur'ani. Har ma yace wace aya nace ba ruwa na sai ya nemo. To ka san mutum yana da abu dole ya nemo, amma wanda bai da shi yanzu inda wani na ajiya ne nace sai ya nemo, za a nemo ta? To shine daɗin ka iya abu, kuma duk iya abu fa a duniya ba abin da ka iya ƙur'ani. Wallahi duk wani abu babu abin da ya kai ƙur'ani. Shine asalin ilimi na tabbas. Yanzu ka duba da yana zaune a nan wurin, wani littafi za ka zauna ko PhD a mai kai ko thesis ɗinka ne, dissertation ɗinka ka zauna mu ta jawo maka kana yawo kana kawo, za ka iya? Kai ka rubuta da kanka, ba wai wanda wane maka ba, kai ka sallama aka tabbatar an baka doktora an baka PhD, ka zauna mu jawo maka ka kammala jumla. Kai ka rubuta ba wani maka ba. Amma duba Qur'ani sai a zauna je ka waje kaza zai ji shi lafiya ya shiga ya fito lafiya. Je ka waje kaza ya shiga ya dauko ya kawo. Yanzu kaga cewa yayi me wacce nace a sai ka nemo, kuma ya je nemo, kuma idan nake nema. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, Allah ya ce da mun saukar da wannan Qur'ani akan dutse, la ra'aitahu da ka ganshi khashi'an, yana mai tsoro, mutasaddian min khashyatillah, dutsen za ka ga yana tsatsagewa saboda tsoron Allah. Shi dutse da mun saukar da Qur'ani da ya tsatsage saboda yana jin tsoron Allah. Yanzu Qur'ani duk mutanen duniya da aljanu an saukar, mutum da suka imani da shi.
wanda ba su yi imani da Qur'ani ba sun fiwa a duniya kan wanda suka yi imani da shi. In ka duba population na duniya wanda suka yi da Qur'ani su ne kada, shi yasa zuciya tana bushewa ta fi dutse, don da dutsen aka ba wa da yayi mai ya tsatsage. Misali na biyu, amana Allah ya ba wa dutse ya ji tsoro ki karba. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Amana Allah ya ce muka ba wa sammai da kasai da duwatsu, suka ce a amana ta mana girma, mu mun ki ba za mu dauka ba. Allah ya ce dan adam kuma ya kinkima, saboda daman shi akwai zalunci da jahilci, amma su sun ce ba za su dauki amana ba. Kaga wani muke na mana, ashe akwai dutsen da ke faduwa don tsoron Allah. Lama ya habitu min khashiyatillah, saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala dutsen yake faffaduwa. Mafhum? Ai wannan yake na mana kenan, ashe dutse ma yana jin tsoron Allah. Baya ga wannan, a cikin ayar da muke fahimta dukkan wata halitta ta Allah, ba sai mutum ba, hatta bishiya suna bautan Allah. Dukkaninsu babu wanda ba ta biyayya zuwa ga Allah. Bishiya na yi, dutse yana yi, itace yana yi, ko me da ka sani. Shi yasa Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, suna tasbihi zuwa ga Allah. Ma din nan yufidul umum, duk abin da ke sammai da ƙasa na yi wa Allah tasbihi. Idan wani ki imani da Allah ya ki wa Allah tasbihi, inuwarsa na yi wa Allah tasbihi, kuma inuwarsa ta amince akwai Allah. Shi yasa ma din nan komai ne. Kuma Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'a wal ardu ko wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihakum. Duk abin da ke cikin sammai bakwai da kasai na yi wa Allah tasbihi, babu wani abu da face na yi wa Allah tasbihi, sai dai ku ne ba kwa jin tasbihin. Dutse yana yi. Abu Zarri Allah ya kara masa ya ce mata da manzon Allah ya dauki loma tuwo zai ci a hannunsa, manzon Allah sai muka ji loman na cewa subhanallah subhanallah, tana tasbihi, sahabbai suna jinta. Manzon Allah yakan hau kan kututturen dibino yana hudubar juma'a, sai wani kafinta ya masa mimbari na itace, sai ya bar kututturen dibinon ya hau kan icen, yana hawa kututturen dibinon sai fashe da kuka yana yi wa Allah tasbihi, yana jin takaicin manzon Allah bai hau kansa zai hudubar juma'a ba. Manzon Allah a cikin hadisin Muslim ya ce tun ba a mun wahayi ba akwai dutse a garin Makka, in na zo wucewa yana mun sallama. Dutse ne ce tun ba a mun wahayi ba, in na zo wucewa sai ya mun sallama. Duk fa abin da muka gani suna yi wa Allah tasbihi. Shi yasa Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ne ba ku fahimtar suna yi, amma suna yi. Rigar da ke jikina tana yi wa Allah tasbihi, ta jikinka tana yi wa Allah tasbihi. Shi yasa Allah ya ce babu wani abin da bai tasbihi, sai dai ku ba ku fahimta. Akwai abin da ba ka fahimta, ba ma wai tasbihi ba. Idan zomo na bacci ka sani ne? In banda Allah wa ya san baccin zomo? Da yana yi da baya idan sai yana buɗe, ta kai ka gane. Kaga wannan halitta ce ma a zahiri, amma bacci ya baka fahimta ba. Ba ka gane zomo na bacci ko bayi sai ka bashi tsoro, kaga ya motsa ko bai baka gane. So wannan na daga cikin misalai, duk waɗannan ababe suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala mai tasbihi. Hatta duwatsu na masa, dutse da ka sani yana wa Allah tasbihi. Sahabbai da suke asalin su ne waliyai na farko radiyallahu anhum, da dama sun ji irin waɗannan. Ko a filin yaƙi su shiga wani hali, bishiya da ce maka ga hanyar ka nan ba nan ba ne, wannan shine asalin karamar waliyai. Bishiya ta nuna maka hanya, ko abokanan gaba a ce karka bi wajen yi waje kaza. Waɗannan sahabbai saboda su ne asalin original waliyai na farko. Duk waɗannan Allah ya musu gata saboda imaninsu da shi subhanahu wata'ala. Wanda yake nuna mana cewa ashe dutse ma ya fi wani mutum wanda bai imani da Allah ba. Tunda dutse yana ba da ruwa, dutse yana tsagewa, dutse ƙorama na gudana ƙarƙashinsa, sannan dutse yana iya faduwa don tsoron Allah. Shi yasa duk waɗannan ababe duwatsu suna yi, amma ɗan adam idan bai ba ai yayi asara. Dutse dai da muka sani ni da kai ga abubuwa da suke wa Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ya ce lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda yake iya faduwa dutse don tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wama Allahu, shi Allah bai kasance bi ghafilin mai gafala ba
amma ta'amaluna bisa ga abun da kuke aikatawa. Allah bai gafala, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar kai zaton Allah yana gafala daga abin da azzalumai suke yi. Duk abin da azzalumi yake yi ko wanda bai da Allah ba, Allah yana tara masa ne, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna. Amma Allah baya gafala. Duk abin da muka aikata a duniya, in mun je ranar kiyama za ka tsaya gaba ga Allah ka karanta da kanka, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Haka za ka karanta. Kar ka yi mamaki don dan adam yana iya zuwa da bidiyo, yayi kamera, yayi recording abin da muke yi. In ka ɗauki tafsirin bare da muka yanan ka kunna wani maganan ka manta an fada, amma sai ka ji kaset din na maimaita ba. Idan dan adam zai yi na'urar da ke rekodin abu ya gaya maka kai ka manta kuma kana wurin aka yi, me yasa za ka yi maki don an ce Allah zai yi? Duk rekod da muka yi na karatu yana nan. Yau idan za ka kunna karatun da aka yi bara sai ka ji abin da fa ka manta da an fada, wani ma sai ka ce ina nan ku aka yi, wani kuma ana faɗan sai ka tuna af ashe fa an yi haka. To wannan abin da aka yi da kai shekara ɗaya kenan, to amma Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya faru a farkon duniya har ƙarshe Allah baya gafala. Kowane abu Allah yana sa a kiyaye shi, a rubuta shi, sai mun je filin kiyama a yi hukunci. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani. Abinda wannan aya ke karantar da mu rika damuwa da zuciyarmu. A dukkan jikin ɗan adam babu abin da ya kai zuciya nagarta. Daga cikin matakan kula da zuciya, na farko ka gaya kanka duk garan da kasa, duk iya gayanka, duk iya kaza da kazanka, duk wannan ba shi Allah yake duba ba, zuciyarka yake dubawa. Hadisin Muslim yace inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duba kyan suran jikinku, bai duba girman jikinku, sai dai Allah subhanahu wata'ala yana duba ayyukanku ne, zuciyarku da ayyukanku. Kaga ashe zuciyar nan Allah subhanahu wataala ita yake kallo a duk abin da kake da abin da nake yi. So a shi kenan duk abin da ya zama Allah shi yake kallo, to ya dace ka bashi muhimmanci fiye da komai. Za ka je taro, za a duba wani kaya ka saka, a'a za a karbe ka matsayin babban bako, kana duba kayanka, saboda wurin taron ana so a ga shigan da kai. To Allah ba shigan jikin ka yake duba ba, zuciyar ka yake dubawa, sai ka wanke ta, ka gyara ta, ka tsaftace ta, don ita Allah yake kallo. Allah bai duba kayan jikinka ko kayan jikina. Na biyu, zuciya, imani yana tsufa. Me iya yiwa bara imaninka yana nan mai kyau, sabo kar original, amma bana saboda jarrabawar rayuwa ya tsufa, dole ka sabunta shi. A cikin sahiha manzon Allah sun ke cewa innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawba. Imani yana tsufa a kirjin ɗayan ku kamar yadda riga ke tsufa. Duk tsohuwar riga da ka gani a bola akwai ran da sabuwa ce, amma yanzu ta yadda ita, in abokinka ya ce ga riga ɗauki, sai ka ɗauka walakanci ya maka, amma da kuma kuɗi aka je shago aka saye ta. To haka annabi ya ce imani ke zama, sai ce fas'alullaha ay yujaddida al-imana fi qulubikum. Ku roki Allah ya sabunta imani a zukatanku, ku yawaita addu'a, ya Allah ka sabunta mana imani. Daga cikin addu'o'i da suke da muhimmanci wajen gyara zuciya su da irin Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Su Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ga Qur'ani kuma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Waɗannan addu'o'i ne da ya ce duk wani musulmi ya rika yi don Allah subhanahu wata'ala ya gyara masa imaninsa, ya sabunta masa, ya sa zuciyarsa ta yi taushi, imani ya zauna a cikinta. Waɗannan su ne muhimman ababe. Kuma mu sani dukkan ayyuka na kwarai yana ƙara imani. Al-imani yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Dukkan wani aikin da muka san Allah ya ce a yi, mu yi shi don Allah, in dai na kwarai ne yana ƙara kusanto da mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana zukatanmu, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna. Allah ba mai gafara bane daga abin da kuke aikata. Na'am. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما
afatadma'una kuna fata kuna bege kuna tsammanin ayyuminu lakum su yi imani da ku wa kadi haƙiƙa kana ya kasance fariqun minhum wani bangare daga cikinsu yasma'una kalam Allah suna jin maganar Allah thumma yuharrifunahu sai su canja maganar Allah din min ba'di ma aqaluhu bayan sun fahimce shi na hakika wa hum ya'lamuna alhali suna sani afatadma'una shin kuna zato wannan magana Allah subhanahu wata'ala yana fiskantar da ita ne zuwa ga masu imani ni da ku Allah ya samu a cikin su musamman yahuda wanda ke zamanin manzon Allah kuma a kansu ake kalubalanta waɗanda asalin su daga cikin tsatson banu Isra'ila ne manzon Allah ya rayu da yahudu a garin Madina banu Qainuqa banu Nazir banu Quraiza duk abin da ya kawo su Madina shine sun karanta cikin at-Taura annabin ƙarshen zamani zai tashi yayi hijira zuwa Madina kowa a cikin sai hada komatsansa sai taho garin Madina don ya zama shine annabin sai ya za sauka sai ga abokinsa ma ya zai kai ma ka zo da ya ce to Allah sa dai mu dace wato ko ba su zama annabin ba a cikin gidansa a samu ko ɗansa ko jikansa ya zama annabin da Allah ya turo annabin daga Makka ba cikin su ba sai suka ce ƙarya ne kisa Allah ya ce falam ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi abinda suka sani tun ba aiko shi ba sun san zai zo a lokacin shi bai sani ba amma da ya zo din sai suka karyata tare da sun san Allah ya bayyana zai aiko shi kuma ga inda zai yi rayuwa to annabi kuma saboda imani da tausayi nasa na shugaban al'umma da sauran sahabbai suna bukatar su ga an musulunta suna bukatar su ga an yadda da Allah daya to suna ta kyautata musu suna ta kokarin kiran su zuwa ga addini suna ta kokarin ganin duk abin da zai sa su kusanto da su ga juna suna yi shine sai Allah ya ce afatatma'una kuna tsammani kuna fata kuna bege kalmar at-tama'u ne kaman ar-raja kuna fata ne ay yu'minu lakum su imani da kuma anan imani anan shine ma'anan imani shine ai ba kalmar imani na zuwa da ma'anan at-tasdiq ai kaga mutum bai imani da mutum amma an kace wane yi imani da ni shine wane gaskata ni shine imani to ay yu'minu lakum shine ay yusaddiqukum kuna fatan su gaskata ku don haka at-tasdiq shine al-iman don duk abin da kai imani da shi ka gaskata shi ne mafhum to kalmar ay yu'minu lakum shine su gaskata ku saboda in ma'anan imani a shari'a ne da Allah yake imani amma idan na ce haba wa ne yi imani da abin da na faɗa mana shine ka gaskata abin da na faɗa wannan kuma ma'anarsa ne ainihin lughatan kaman a ce ma'anarsa literally wato ma'anarsa a harshe kuna fatan su gaskata ku ku sahabbai kai manzon Allah da al'ummarka wa qad kana fariqun minhum bayan wani bangare daga cikin su fariqun shine kaman ta'ifa wani bangare na yahudu ba dukkanin su ba don akwai yahuda da suka musulunta kamar irin su Abdullahi ibn Salah asali yahudu ne amma sun shiga musulunci kuma suka yi musuluncin da ni da kai ba mu san mu irin sa ba suna jin kalam Allah maganar Allah fassara da aka yi mafi inganci biyu ne a wurin babu na uku na ukun bai tabbata ba na farko shine at-taura an saukar musu da at-taura thumma yuharrifuna sai suka canja maganar Allah cikin at-taura da at-taura da injila da zabura da sufi Ibrahim da qur'ani duka kalamullah ne duka maganganun Allah ne amma su an canja su qur'ani ne ba a canja shi ba kuma ba za a yi nasarar canja shi ba wannan alƙawarin Allah ne alƙawarin Allah ne ko ka sa insha Allah ko baka sa ba zai canji ba alƙawari ne da Allah ya riga alƙawari kuma alƙawarin Allah tabbas ne kawai imani ake nema ka yi to shine suke canja at-taura in ka dauki at-taura shine kamar tsohon alƙawari ba zan tsawaita ba saboda karancin lokaci akwai abubuwan da daga ka karanta a nitsa ka san akwai abin da ke da kashin gaskiya amma akwai abin da ka san ba maganar Allah bane don ko a drama ba za a yi ba yanzu tun da ake drama an taba diramar da ɗaya girmi ubansa amma a ciki akwai shi ɗa ne amma ya girmi babansa akwai lissafin da za a ce ɗan shekararsa 100 ubansa shekararsa 70 a ciki idan ka duba lokacin da annabi adam da hawwa suka ci itaciya a cikin maganar ba na wannan bangaren ba mu nutsu da shi maganar Allah ba misali wai da suka ci itaciyar idan Allah ya ta sai taho inda suke idan suka jira zuwa sai su buya sai wai sai ya dudduba bai gani ba sai ya koma sai su fito in suka ƙara jin yana dawa sai su buya to can daga baya wai sai ya laɓe musu wai suna fitowa sai ce to na kama ku don Allah ta za ka laɓe wa Allah
ko a drama za a yi wannan? To shi yasa aka ce na fasara na farko shine suna canja at-taura, shine duk abin da yace Allah ɗaya su cire, yadda da Annabi Muhammad su canja, duk waɗannan ababen sun canja shi. Fasara na biyu kalamallah sune mutane 70 da Musa ya je ganawa da Allah da su, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, da suka ji maganar Allah da suka zo sai suka canja abin da Allah ya faɗa. Tare fa da an zaɓe su ne, su ne masu imanin, su ne waɗanda wai imaninsu ya kai geji a cikin mutanen Musa, amma da suka ji maganar Allah da suka da sai suka canja ta. Amma a wancan zamanin su ne as-sabiqun al-awwaluna, babu yadda iya da su yake aiki, saboda duk yadda aka lalace, a lalacewan zaka zaɓi wanda ya fi kowa dama dama. An kama 'yan fashi aka ce in kuka yi fashi yaya kuke ajiye dukiyar, suka ce da idan suka yi fashin za su tara ne wa mutum ɗaya su ajiye, sai suka gane ana cuwa-cuwa a sace musu. To amma a cikinsu sai aka samu wani ɗaya mai riƙon amana, in an bashi baya taɓawa, amma dan fashi ne, amma aka bashi dukiyar baya sata, haka za a bashi, za ta kwana da safe a raba. Wai kaga a cikin 'yan fashi ma akwai amintacce. To shi yasa Bahaushe ce wai mai ido ɗaya garin makafi sarki ne. Waɗannan 70 zamanin Musa sun fi kowa imani, amma a yanzu ka kwatanta su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga ai why the difference is clear ko. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. babu annabin da ya samu gata kamar yadda Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini ke faɗa hafizahullah, irin annabi Muhammad. Sahabbansa sun ba shi irin kariya, sun taimake shi, sun tsaya tsayuwar daka da shi, wanda babu wani annabin da ya samu mabiya da suka sallama kansu irinsa. Su Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum dukkaninsu, yasa Allah ya ce wa kullan wa'adallahu al-husna, duk yan aljanna ne. Wanda Allah ya ce dan aljanna kai saka yi inkari? Shi yasa tsakaninmu da su sai dai addu'an alkhairi. Duk wannan albarkacin su muke ci. Inda bacci suka zauna suka yi tai suna cin indomi, da musuluncin ya zo nan ne? Da dubba a mutu a arna ba? Ran da manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya wa ayatayn. Akwai sahabban da har Afirka sun shigo, uku batu bunna nafi har musu Afirka ya kawo Qur'ani. Ba keke, babu mashin, babu mota, babu jirgi. Sahabbai a Afirka sun rasu saboda isar da sakon Allah. Inda zama suka yi a Makka suna cin dibino da ruwan zanzan, zaka ji labarin addinin ne? Da yanzu ba maguzanci ake a nan ba? Yasa tsakanin mu da su ne Allah ya kara musu yadda. Ba mu da wata kalma sai dai mu faɗa alherin su. Waɗannan sun mana fintin kau da muke roƙon Allah subhanahu wataala ya samu adamshin su, saboda su ne waliyan farko. Yasa tsakaninka da sahabbai bakinka alaiku, kai tsakaninka da su alheri. Amma in ka taba mutuncinsu ka shiga da ba za ka yi nasara ba, saboda su ne asalin taba haƙƙin waliyai. An ce wai luhumul ulama masmuma, naman malamai akwai dafi, to wannan su ne malaman farkon. Kana taba mutuncinsu dafi ka ci, wanda ya ci dafi ya shiga uku. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ƙauna gare su, ya ba mu ikon koyi da irin ayyukansu. Shi yasa Allah ya ce wa qad kana fariqun minhum, wani bangare daga cikin su Yahudawa, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah a cikin attaura ko ganawa da aka yi da annabi Musa a lokacin da aka kira shi. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, sai su canja bayan sun fahimce shi. Abinda Allah ya faɗa da ban so ga bai daɗi ba sai su canja, sai su ce wannan bai ba, sai su canja abinda Allah ya faɗa, sai su yi ta'ajjusin. Shi yasa kake ga duk littafin da sarra ya shiga ciki sai a ce wahayi ne, amma ana amending dinsa, ana revising, ai ta yi ana gyara. Yasa ka taba jin an kira kwamitin malamai za a yi muraji'an Qur'ani, za a yi gyara? Amma bayan Qur'ani duk wani littafi ana yi. In ka dauki muqaddima na takaddun Injila ta yanzu ta turanci da a taura, sai kaga an ce revise kaza, wai ana gyara kurakure. Idan dan adam ya ce zai gyara kuskure a maganar Allah, ina kake da tabbacin ba zai kuskure ba shi? Shi yasa duk revise da kaji an yi revising ne, ya za a yi maganar Allah kai revising ɗinta. Qur'ani babu wanda ya sai canja harafi ɗaya cikin sa. Shi yasa idan aka ki imani da shi, Allah bai cewa za a canja shi, annabi cewa Allah zai dauke kayansa. Shine abin da Allah zai, amma babu wani zamanin da za mu shiga a canja Qur'ani. Ai an yi ta kokari. A Germany an zauna har an yi Qur'ani, an yi surorin ƙarya, suratul walaya, suratul mu'minuna, suratul muslimuna, ina suke? An buga Qur'ani sama da kofi miliyan 70 na ƙarya don a gurɓata tunanin mu. Ka ji labarin sa? Fama rabihat tijaratuhu.
ƙur'anin da aka haddace yanzu duk aramomi da suka haddace zaka yaudare mu ne da shi. Yanzu idan muka zauna a nan na ce wa wani ya yi karatu na ce ko ya yi kuskure kar ku gyara ba za ku yi hakuri ban ƙur'ani ne, ko ba ku buɗe baki ban kun ji kuskuren sai jikinku ya nuna. Yanzu yana karatu alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim aziz, ko na ce kar a gyara sai ka gyara zamanka, sai ka ji abin bai ba haka yake ba. So shi qur'ani wannan mu'jiza ta sa ne, shi yasa thumma cewa yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna, aka ce ba qur'ani bane, don a tarihi ba a taba canja qur'ani ba, sai dai a ce ko at-taura din ko kuma maganar Allah da suka ji lokacin da yake ganawa da Musa. Min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. Qur'ani Allah ya ce zai kare ingancinsa, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Sannan kuma ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ayar farko Allah ya ce barna da ƙarya ba sa shiga cikin Qur'ani, ta gaba gare shi ko ta baya da shi saukakke ne daga wurin Allah. Na biyu kuma Allah ya ce mu muka saukar da shi kuma mun yi alƙawarin za mu kare shi. Akan Qur'ani Allah ya ce zai kare, ko kai baka kare ba Allah zai kare kayansa. Shi yasa Allah ya ce mu za mu kare Qur'ani. Shi yasa ko time da aka yi jam'ul Qur'an gaba ɗayansa, a zamanin sabai fa Qur'anin aka ake haddace shi a kirji, ba a ba damu da sai a rubuta ba. In ma za a rubuta a jikin fata ne ko icen bishiya, ga bawon bishiya, babu ma takarda. Amma zamanin da aka zo aka yi jam'ul Qur'an, zamanin wa? Na'am? Zamanin Sayyidina Umar an yi jam'ul Qur'an, zamanin Sayyidina Uthman an yi jam'ul Qur'an. Da aka sa Ibn Mas'ud ya je su yi jam'ul Qur'an, aka sa Zaid ibn Thabit a wani bangare su yi, dukkan Qur'ani da suka tara shi daga farko har karshe da ka suka yi. Wannan suna aiki, wannan suna yi, daga farko har karshe akan harafi ɗaya suka yi sabani wawun. Wannan sun ce sari'u ila maghfiratin, wannan sun ce wasari'u ila maghfiratin, akan wawun ne. Kuma da aka dawo wannan sai aka samu ai duka biyu manzon Allah karanta da haka, ai annal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. Duk qur'anin da suka yi fa lokacin babu shi, amma da aka ce su je su independently, committee bi suka yi aiki, amma a harafi ɗaya ne, komai haka aka taro shi da shi. Kuma wawun din wasu sun sa wasu ba su sa ba, da aka bi sai zaga mu ai akwai inda manzon Allah ya sa, akwai inda ya cire, don qur'ani qira'a kala kala ne. Shi yasa yanzu muke kiransu a ce akwai qira'a ta kaza, akwai riwaya ta kaza, akwai qira'atu hafsin, akwai riwaya kamantawa nafi, akwai qira'a ta warshu, akwai ta mai qalun misali. Su duk waɗannan ya tabbata, amma wanda yake nuna maka Allah ya alƙawarin kare Qur'ani. Shi yasa duk shekarun da aka yi shekara 1400 da yan kai, har yanzu ba a taɓa ingancin Qur'ani ba, saboda na Allah ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin zai kare kayansa kuma ya kare shi. Daga cikin karewan akwai arammomi za su haddace Qur'ani, ka zo ka ji ana tahajjud sai ka ga aran ma yana ta gangarawa, da Qur'anin kake rike kake bi, sai ka ga abun ya wuce tunaninka. Saboda me haka kuma ya haddace shi. Kuma duk duniya wanda littafi za yi wannan ba Qur'ani ba, yana cikin hanyoyin da Allah ke karewa, yana kira zan mutane. Ka ji aran ma ka je ka haddace wani littafi ba Qur'ani ba, ka gan ka isa. In ba Qur'ani ba, babu littafin da zaka haddace shi da ya kai girman wannan kuma a zauna lafiya. In ka matsa sai ka haddace sai ka zama tababbe ma. Ta ina zai zama? Sai ka zama tababbe ma an ka takura kanka yawa. Mutane nawa ne yawan karatu da babu Allah ya ce annabi ya ce mai da su tababbu. Amma ka taba jin haddan Qur'ani an yi hauka? Ba taba yi ba. Aran ma zai kwana a tsangaya yana karatu 3 na dare, duk anguwa ta yi shiru, amma ya kammala lafiya kalau. Amma ka je ka saka asatirul awwalina kana hadda ka gani, in kai wata uku za kai kare kana tafiya kana ihu. Allah ya kara mana imani da Qur'ani. So da haka wajibi ne mu kara imani da Qur'ani, mu kwantar da hankali mu san Allah ya alƙawarin zai kara ingancin Qur'ani, kuma Allah ya kare dan wannan na daga cikin mu'jizan Qur'ani. Kuma mu yi kokari ƴaƴanmu su ga cin wanda za a yi alfahari da su gobe kiyama wajen haddace Qur'ani da kuma kare nagartan Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Gobe ina da wani program insha Allah ta'ala da NTA da Voice of Nigeria da FRCN suka shirya. Zan yi shi a Kaduna insha Allah ta'ala, ma ina gaba zai affecting tafsirin maza ba, don haka insha Allah ta'ala zan dawo na yi karatu. Amma tafsirin mata ina fatan zan turo wani daga cikin ɗalibai ya zo ya musu nasiha akan wani abu muhimmi da ya shafi rayuwar mata, musamman a wannan wata mai albarka. So da aka darasin mata daga 11 zuwa 12
insha Allah ta'ala gobe za a musu nasiha ne, amma tafsirin maza karfe 5 ina fatan insha Allah ta'ala zan dawo na gabatar da shi. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya, Allah ya karbi daidai din mu, ya yafe mana kurakuran mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.